Dan Allah dan Allah. Ismail, dan Allah dan annabi ka saurare ni ka ji. Ka tsaya ka ji abin da zan faɗa maka. Bayani zaki? Ba ni zaki wa bayani ba. Akwai wanda zaki wa bayani cikin daren nan. Za su zo gare ki. Wallahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Hajo? Shikenan Hajo. Hajo idan maganan nan ta tabbata, shikenan ba maganan motata. Wallahi ba maganan motata. Jama'a da Allah a gafarce ni. Yanzu ba zan iya ci gaba da wannan zaman ba saboda ina da wata 'yar damuwa kaɗan da take damuna a cikin tunanina don kun ga da abin da ake yi I'm not myself. So hankali na baya nan. Allah ya haƙuri. Gaskiya sai na je na ga Sumayya. Ka bar ni je ga halin da take ciki. Wannan wani irin aure ne. Tunda aka yi shi babu kwanciyar hankali. Maimuna tsaya ki ce babu fa inda zaki tafi. Ki koma ki zauna. Ina son zuwa jimawa a natse. Ina son in bibiyi labarin nan in ji gaskiyar zancen nan. Allah ya taimaki sarki, bana so a dinga kallo na a matsayin wanda matarsa ta yi kisan kai. In ma zan kula mutane na fi so sai bayan har an wanke Sumayya daga wannan zargin. Ha, Abba, you mean har yanzu baka yadda Sumayya ta yi wannan kisan ba? Har abada ba zan taɓa yadda ba. Medicine, the best Islamic healthcare, ranked #1 worldwide. A kullum muna magana ne akan matsalolin da masturbation yake haifarwa a jikin ɗan adam. To alhamdulillah, a halin yanzu mun samu nasarar magance cututtukan da ya haifar a jikin al'ummar faɗin duniya wanda adadinsu ba zai kirgu ba. Zan sanar da ku kaɗan daga cikin illolin da yake haifarwa. Masturbation yana sa ƙanƙantar alƙalami ko rashin kuzarin alƙalami, ƙarancin ruwan sinadari ko ƙarancin son yin mu'amala ta sunna ko kuma yawan rama a jiki ko kasalar jiki ko riƙewar gaɓoɓi ko yawan mantuwa. Bugun zuciya da sauri ko yawan faduwar gaba ko kuma fitsari mai zafi ko fitsarin akai-akai ko kuma fitsarin jini yana sa zafin jiki ko raunin ido, sa'annan idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa. To alhamdulillah a cibiyar mu ta sassauci idan muka haɗa muku full treatment na masturbation za a rabu da wannan matsalar gaba ɗaya bi iznillah. Wannan magani da kuke gani shine full treatment na masturbation, sati 2 zuwa 3 ake amfani da shi. Masturbation ga 'ya'ya mata yana haifar musu da matsaloli kamar haka: jin zafi lokacin mu'amala ko fitar farin ruwa ko kuma ƙaiƙayin jiki da matsaloli dai irin na mata, sa'annan kuma yakan hana su aihuwa. To alhamdulillah muna da ingantaccen maganinsa, ana amfani da shi sati 2 zuwa 3 a rabu da matsalar. Wannan shine muke ba 'ya'ya mata. Sa'annan akwai masu fama da matsala na ulcer, wannan maganin shi muke bayarwa, ake amfani da shi duk matsalar ulcer za a rabu da ita. Cibiyar sassauci muna da rassa kamar haka: Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'annan muna da ofis a ƙasar Nijar, Cote d'Ivoire, Benin da kuma ƙasar Saudiya. Sa'annan muna tura saƙon maganinmu a duk inda kake a faɗin duniya cikin ƙanƙanin lokaci.